Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da haka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan shata mai albarka. Lauyoyin Malam Abdul Kabara sun janye hannunsu daga wakiltarsa a kotu. Sai ku dan dakace mu domin jin cikakken rahoton. Idan wannan ne farkon zuwan kwanan tashi ta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Idan kun riga da kun mana subscribe, to ku yi mana like ko ku comment a ƙasan bidiyon. Mun gode sosai. Yau ne Alhamis 16 ga watan Taran da muke cikin shekara ta 2021. Aka dawo kotun da ke gidan Sarki Kofar Kudu dawo don ci gaba da sauraron ƙarar Sheikh Abdul Kabara. Sai dai a yau ne lauyoyin Sheikh Abdul din da ba su zo ba. Ɗaya daga cikinsu barista Haruna Magashi ya bayyana wa kotu janyewa daga wakiltar Sheikh Abdul Kabara daga kotun. Bayan kotu ta bada umarnin duba lafiyar kunnen Abdul da kuma na kwakwalwarsa, duk da an sauya sakamakon asibitin Murtala inda suka tabbatar da kunnen Abdul lafiyarsa kalau. Kima rahoton asibitin Dawanau sun tabbatar da cewa kwakwalwar Sheikh Abdul lafiyar ta kalau. Sai dai kuma sun bayyana wa kotun an taɓa bawa Sheikh Abdul din gado a kotun na Dawanau a asibitin kwakwalwa na Dawanau. Sanda suka taɓa yin faɗa da ɗan uwansa ya yi kwana 4 a asibitin. Ma sai dai a wannan lokacin ba a yi wa Sheikh Abdul gwajin kwakwalwa ba, ba a ɗora shi akan wani magani ba, har aka sallame shi. Dan uwansa Kisiyon na ɗaya daga cikin wanda suka rika shi gwajin, kuma ya ce hakan ba wani abu bane ji zama ce. Mabiya ɗariƙar Salafiya samun wasu daga ciki su fahimci haka. Halin yanzu haka alƙali Ibrahim Sarkiola zai faɗi sakamako ji matsaya akan buƙatar lauyoyin da suka janye ƙara akan Abdul. Ƙarshen rahoton namu kenan. Ya Allah ka kunyata makallacin musulunci. Duka dai anan muka kawo ƙarshen shirin namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Don ku riga da ku mana subscribe, to ku mana like ko ku comment a ƙasan bidiyon. Mun gode da sauraron mu. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.